الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yau 14 ga watan Afrilu shekarar 2021 wanda ya yi daidai da 2 ga watan Ramadan. Kamar yadda muka saba gabatar da karatun tafsirin ƙur'ani a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar kare martaban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kare martaban ahlul baiti alaihimus salatu wassalam da haɗa kan al'umman musulmi a ƙarƙashin jagorancin manzan Allah da ahlul baiti alaihimus salatu wassalam. Ahlul baiti Safinatun Najati Foundation asnaf. Kamar yadda muka fara bayani jiya a tafsirinmu na jiya, yau ma za mu ci gaba. Za mu yi ƙoƙari kafin mu shiga fassarorin ayoyin ƙur'ani, za mu yi ƙoƙari don jan hankalin iyayenmu malamai. Alhamdulillahi mun san akwai malamai manya bayin Allah waɗanda babu abin da suke nema sai gaskiya, kuma da sun ji ta sun karɓe ta. To amma akwai wasu kuma daga cikin malamai waɗanda ba haka suke ba, wanda kuma ya kamata mu ja hankalinsu, domin malamai su ne zaman lafiyan al'umma, su ne kuma rashin zaman lafiyan al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yana cewa sinfani min ummati idha salahu salaha nasu wa idha fasadu fasada nasu, al'umara'u wal ulama. Mutane kashi biyu ko mutane iri biyu a cikin al'umma ta, idan sun gyaru mutane sun gyaru, in sun ɓaci mutane sun ɓaci, da sarakuna da malamai, au kama kala sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Don haka idan muna so wannan addini na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu tsaftan da Allah ya turo addinin da shi, idan muna so wannan addini ya kasance tare da hasken da Allah ya saka a cikin wannan addini, idan muna so wannan addini ya tabbata da ƙarfin da Allah ya yi ma wannan addini, da kwarjinin da Allah ya yi ma wannan addini, to dole ne sai malamai sun gyara zukatansu, ya zamanto duk abin da za su yi ne tsakaninsu da Allah. Babu neman girma, babu neman suna, babu neman a ce ni ne, babu neman a ce don me malam wani zai ɗaukaka, babu a'a don me za a ji malam wani ne ba a ji ni ba. Matuƙan malamai ba sun cire wannan cuta daga zukatansu ba, wallahi babu yanda al'umma za ta fahimci addini. Domin idan babu wannan a zukatan malamai, a lokacin ne duk malamin da ya ji gaskiya zai karɓa, ko da ba fahimtarsa ba kenan. Amma matukan akwai son zuciya kuma an manta za a je lahira, to dole ne malamai su yi tabbatar da mutane, ko da sun san batar da mutane suke yi. Yana da kyau mu yi koyi da annabi Suleiman alaihi salam a lokacin da ina nufin malamai su yi koyi da annabi Suleiman alaihi salam a lokacin da
ya rasa huda ya yi magana idan huda ya dawo lau azibannahu aw la azbahannahu aw la yatiyani bi sultanin mubin har dai zuwa can inda yake cewa قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين قال إفريت من الجن أنا آتيك بها قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر إن ربي لغني كريم. تو النبي سليمان عليه الصلاة والسلام a lokacin da ya zo a huda ya zo ya ba shi labarin na bilkis sai abin da ya gudana har yanzu an kai annabi suleiman yana neman wane ne zai iya ɗauko mishi al'arashin bilkis kafin su iso sai ifritu daga aljannu shine sarkin aljannu a fadan annabi suleiman yana da ƙarfi kuma ba musulmi ba ne amma dai yana hidima ma annabi suleiman yana cikin fadawan annabi suleiman amma ba musulmi ba ne ya ce ma annabi suleiman aini zan iya zuwa maka da al'arashinka kafin lokacin tashinka daga ofis ko daga fada. To annabi suleiman ya ga to haka ne kafin lokacin ai sun iso shi yana so wanda ya fi wannan sauri. Akwai wani bawan Allah a fadan annabi suleiman wanda annabi suleiman da kanshi bai ma san wane ne ba ne, bai san bai wanda Allah ya mishi ba, sai a ranar Allah ya bayyana shi. Sai Allah ya ce qala alladhi indahu ilmu min alkitabi, sai wani da ke da ilimi daga littafi kun ga bambancin alladhi indahu ilmun min alkitabi da wa man indahu ilmul kitabi. Wannan yana da ilimin wani abu na littafi, shi kuma sayyidina ali sai alaihi salam sai Allah ce wa man indahu ilmul kitabi. Shi ilimin gaba ɗaya Allah ya bashi, ba minal kitabi bane, saboda shi wancan na Suleiman an kawo min littafi, amma wannan na annabi abin nan wazirin annabi, khalifan annabi, harunan annabi, surkin annabi, babu madinati ilimin annabi, kai komi na annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi da Allah ya zo maganan shi sai ce wa man indahu ilmul kitab, ba minal kitab ba, ilmul kitab, shi ilimin gaba ɗaya Allah ya bashi. To sai wannan ɗan baiwa waliyin Allah a fadan annabi Suleiman sai ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, yace ni zan iya zuwa maka da kujeran bilkisu kafin ka rufe ido ka bude. Annabi Suleiman ya ji mamaki, yana rufe ido yana budewa ga al'arashin bilkis, ga gadon bilkis a gaban shi. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, da annabi Suleiman ya ga lallai ga gadon bilkis a gaban shi, maimakon yayi fada, maimakon yayi hasada, ya ce ya za yi annabi kama na, manzon Allah iri na, sannan gani sarki mai mulki kuma mai dukiya komai Allah ya bani, amma a ce na kasa abinda ga wani can talaka yayi, maimakon ya yi hasadan wancan. Amma da yake zuciyarsa mai kyau ce, zuciyarsa mai tsarki ce, nan da nan annabi Suleiman ya ce haza min fadli rabbi liyabluwani, ya ce abin da ya faru nan wata falala ce daga ubangiji na don ya jarabce a ashkuru am akfur. Allah ya jarabce ni ne ya gani zan gode masa da ya ɗauki babban mutum irin wannan ya sa ƙarƙashi na,
ko kuma zan kafurce masance ban yadda ba, yaya za yi haka, na fi shi kaza kaza. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi. Duk wanda ya yadda da hukuncin da Allah ya yi, duk wanda ya yadda da fifikon da Allah ya yi ma wani a kansa, ya amince ya karɓa hannu biyu ya yadda da ikon Allah, fa inna ma yashkuru li nafsi. Sakamakon godiyan da ya ma Allah nan zai dawo masa ne. Wa man kafara, wanda kuma ya buturce ma Allah, ya ce rigima zai yi don abin da ke damu mafi yawan malamai kenan. Sun san abin da wasu malamai ke faɗin nan gaskiya ne, amma ya za ce wani ne. Da haka to ai wani zai ɗaukaka, ai wani dubi muƙabala da aka ce za yi da Malam Abdul Jabbar a Nigeria. Kun tuna a Ghana nake ko? To muƙabala da aka ce za yi da Malam Abdul Jabbar a Nigeria, ka duba sai Allah ya kama su suka bayyana da kansu ɗaukaka Abdul Jabbar ne ba su so, ba wai ba su san gaskiya yake faɗi ba. Sai ana ce an haka zauna da shi, to ai za a ɗaukaka shi, ai za a bayyana shi, ai za a yi kaza. To ɗaukakan nan ne ba su so, kuma wannan ita ce babban matsalar da ke addaban musulunci a duniya baki ɗaya. Yaya za a ce wani ne ba ni ba ne, shi ke kashe malamai, kuma shi yasa ake ta wahal da mabiya, aka rarraba su guntu kungiya ake taba su wahala, aka hana su fahimci addinin da annabi ya zo da shi daga Allah. To annabi Suleiman ne ya gode ma Allah, ya yarda da bai wannan da Allah ya yi ma wancan, ya yarda da ɗaukakan da Allah ya yi ma wancan. To mu yi koyi da annabi Suleimanu, wannan shine imani. Daka hatta annabawa sai da Allah ya yi musu magana, duk idan annabi na ya zo ku ɗauki alkawari, za ku yarda da duk abin da ne masa na baiwa, za ku yarda da ɗaukakan da ne masa, za ku gaskanta gaskiyan da ya zo da shi, za ku yarda da al'amarin da ya zo da shi. Wa idza aqadna minan nabiyyina mithaqahum lamma ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. To Allah dai yana gaya ma annabawa, yana ba mu labari, wa idza akadna minan nabiyyina mithaqahum, ka tuna musu ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yayin da muka riki alkawari daga annabawa, lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, a sanadiyyan ko a hanyar abinda na baku na littafi da hukunce-hukunce, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sannan wani manzon nan annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama zai zo muku, ba wai idan ya zo muku ba, zai zo muku da abin da ke gaskanta abin da ke tare da ku na littafi. La tu'minunna bihi wa la tansurunna, ku roƙi alƙawari daga gare ni cewa za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi in ya zo. Qalu aqrarna, sai suka ce Allah mun karba. Allah ya tambaye su tukun, ya ce aqrartum, kun karba, wa aqastum ala dalikum isri, kuma kun karbi kun dauki alƙawari za ku yi haka, za ku yarda da shi, babu hasada, babu kaza babu kaza. Qalu aqrarna, suka ce Allah mun yarda, mun tabbatar da haka, idan ya zo duk za mu bi shi. To ma'ana sun san annabi ba zai same su ba, amma za mu gaya ma mabiyanmu ga wani babba yana zuwa, sunan shi Muhammadu ko sunan shi Ahmadu. Kama wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad. Annabi Isa ya gaya musu sunan shi Ahmadu in ya zo, to sun san ba za su same shi ba, ko bai zai same su ba, amma za su sanar da mabiyansu idan ya zo kara ku yi hasada, ku sallama da girman da Allah ya bashi, ku sallama maɗaukakan da Allah ya bashi,
ku bi shi. To Allah ya ce kun ɗauki wannan alkawari, suka ce mun ɗauka. To amma da annabi ya zo ɗin fa, kamar yadda Allah ke gaya mana game da annabi Isa, falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin, lokacin da ya zo musu da hujjoji suka ce wannan sihiri ne mabayyani. To don haka duk malamin da Allah ya ɗaukaka ya fitar da gaskiya a bakinsa, mu taru mu bi shi. Da yawa malamai suna ganin to idan malam wani ya faɗi kaza kuma muka ce gaskiya ne kuma mu ba a kai muke ba, ai almajiranmu za su ɗauka ba mu da ilimi. To ai rashin yardan shi ke nuna musu ku jahilai ne. Amma idan za ku ce kaga da ba mu fahimci wannan abu ba, amma da malam wani ya kawo gashi yanzu mun fahimta, a lokacin za su san ku malamai ne, don za su gane ku na Allah ne, za su gane saboda Allah kuke yi, kuma za su ƙara riƙe ku su amince muku. Amma wannan da kuke gashi almajiran na ta yawo suna cewa malamanmu ba su da gaskiya, malamanmu kaza kaza. To don haka yana da kyau mu koma mu duba koyarwan alƙur'ani, malamai su ji tsoron Allah, su bi gaskiya a duk inda suka tsinci gaskiyan nan. Wannan shi zai ba wai yawan karanta mutane alƙur'ani da watan azumi ba shi bane. Malamai su gyaru su gani. Idan malamai suka gyara zukatansu, suka karɓi gaskiya a duk inda suka ga gaskiya, wallahi duk abin da suka faɗa ya fito a bakinsu zai yi tasiri a zukatan mutane, saboda akwai Allah a ciki. Amma ba Allah a zukatan malaman mafi yawa. To shi yasa duk abin da suka kawo sai ka ga ya zama rudu, wannan ya bi nan, wannan ya bi can, wannan ya bi can. A Qur'ani yana ba mu labari lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, menene Qurayshawa suka faɗi. Kaga ba wai a'a ba gaskiya yake faɗi ba, su ya zai a ce Muhammadu ne zai samu wannan ɗaukaka. laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, suka ce yaya Allah bai saukar da Qur'anin nan akan wani mutum ba daga cikin manyan alƙaryan nan, ko Makka ko Ɗaifa, sai je ɗauki Muhammadu maraya talaka ya zama shine manzon shi, kuma ga manya bai ɗauki ko ɗaya a ciki ba. Ai manya ya kamata ya ɗauka, ba Muhammadu talaka ba. To kaga abin ba wai a'a ba gaskiya ba ne, yaya zai zama wani. To abinda kuma ke kashe malamai kenan har gobe. Sai Allah ya tambaye su da ke cewa me yasa zai zama Muhammadu, me yasa bai zama ɗaya ba daga cikin ko wani namiji daga cikin wayannan alƙaryu manya guda biyu, Makka ko Ta'ifa. Sai Allah ya ce annabi na tambayo mini su, ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Tambaye mini su, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, shin masu cewa ba Muhammadu ya dace ba a ji wannan gaskiya daga bakin shi, ya kamata a ce wani babba ne. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik, suke raba rahman ubangijinka, balle su ce Muhammadu bai dace ba ga wanda ya dace. Allah ya ce shi ke raba abin shi, kuma Muhammadu ya gani ya ba. Ina ruwanku? To haka duk wani malami da ya fito da gaskiya, ku bi, ku yi imani, ku bi shi, shi ke nan. Ba shi yasa ba ka ji wasu malamai wannan karatu da suke yi, mu mun san gaskiya ne, amma to ai ba a faɗi. Ba a faɗi me yasa ya faru. Ai abin da bai faru ba shine ba a faɗi, amma wanda ya faru da mai kyau da mara kyau faɗi ake yi. Ba na taɓa ba ku misali ba, wani makaɗi ko ka tuna Yasir ganga yake yi fa, ganga yana bi ƙauye yana ganga ana ba shi kuɗi. Sai ya zo yana dama ya tuba, sai koma makaranta, ya je makaranta ya karatu, ya zama malami, sai ya zama mai wa'azi. In ya zo ya yi wa'azi ya tara jama'a, ta gaya musu Allah, ta gaya musu annabi. Da ya tashi sai ka ya ce Allahu akbar, Allah da iko, da makaɗi ne fa. Ka gani sai mutane su ce da makaɗi ne, gashi yanzu ya zama malami.
to tarihi kenan tun da makaɗi ne da sai jama'a sun faɗa ko ya zama annabin Allah ne sai an ce oh yanzu gashi annabi amma da makaɗi ne. To shi yasa duk abin da sahabbai suka yi mai kyau da mara kyau ba muna nan ne kaga ba ku nan lokaci ne ma ba na nan balle a ce to da muka gani mu yi shiru mana mu ma wasu ne suka rubuto muka gani inda ana shiru me yasa suka rubuto shi wanda ya rubuta ya riga kowa faɗa. To da haka abinda ahum ya kusimuna rahmatar rabbik Allah shi ke raba rahman ubangijinka wani don me zai zama wani ba ni ba wannan babu ruwan Allah. Allah yana zaben wanda ya ga dama ya masa aikinsa wanda yake so. Da haka duk malamin da Allah ya zaba a ji gaskiya a bakin shi duk gaba ɗaya mu taru mu bi shi. Wannan shi zai sa al'umma su fahimci addinin Allah. Amma ya zama a ni na yi makaina ne wancan na yi makansa ba Allah ake ma babba inda za mu je. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce ai rayuwarsu ma a nan duniya mu muka raba shi tsakaninsu. Balle su ba da shawarar wanda za ba annabi ko wani matsayi. A'a su kansu da ke cewa da ba Muhammadu bane wani su kansu rayuwarsu ni Allah na raba shi na yi shi yadda nake so. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah ya ce shine ya fifita wasu akan wasu. Zai yi duka mu zama likitoci? Ba zai yi ba. Idan duka muka zama likitoci yunwa zai kashe mu. Ko da na ji ciwon kai sai in shiga kawai ɗebo paracetamol haɗi. Ko shi ma wancan haka kowa da wannan ya ji kaza amma wannan likita ne wannan ba likita ba ne da ya ji wani rashin daidai sai ya gudu ce doctor Allah ba lafiya ba duba ni kaga doctor zai samu abinci ko an ba shi nashi aiki. To wancan magini ne wannan mai kuɗi ne yau inda Allah ya yi mu duka mai kuɗi wannan gida naka da kai ka gina da kanka ba leburan da zai maka aiki tunda shi ma mai kuɗi ne. To sai Allah ya wasu mai kuɗi wasu marasa kuɗi liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya domin wasu a cikin ku su riki wasu a matsayin leburorin su. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Yau inda kowa sarki ne wa zai zo gaban ka ya faɗi ya ce mai martaba babu ko to kai sai yi ka sarki sai yi mu talakawa muka zo sai mu faɗi. Haka Allah yake raba rayuwansa. Don haka malamai su gane duk wanda Allah ya ɗaukaka ya ba shi ikon ya gaya mana gaskiya mu taro mu bi gaskiyan nan daga gare shi. Babu wani son zuciya babu son rai. Allah yana ba mu labarin bani Isra'ila. Wa idha akadna mithaqa bani Isra'ila latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabisa ma yashtarun. Allah ya ce mun karbi alƙawari daga malaman bani Isra'ila. Domin za ka ga Allah yana ta yawan magana akan malamai saboda su ne matsala. Duk rigima da ake a duniya yau wallahi malamai ne. Duk rashin zaman lafiya da ake a duniya gaba ɗaya malamai ne. Duk zaluncin da shugabanni ke yi a duniya malamai ne. Wallahi in yau malamai gaba ɗaya za su haɗa kai su ce ba mu yadda a cuci talaka ba shugaban da ya isa ya cuci talaka. To amma kai yau in ka fito ka ce babu kyau a cuci talaka, a yi ma talaka adalci, talakan nan amana ne. Wani malami can ya je haɗa kai da shugaba an ɗebo dukiya an bashi mota an bashi gida sai ce ranka yadda ka ku saurare shi wannan malamin bai sa abin da yake ba kai kyau shi ma dai ku boye shi sai ka ga an kama mutum an rufe sauran malamai na dariya yaya duniya za ta gyaru. Amma yau malamai gaba ɗaya a ce masu gaskiya ne. Idan shugaba ya zalunci malami ɗaya ya fito ce ku gyara zalunci ba kyau wacce malami ce maza ku gyara wacce ce maza ku gyara duk malamai su taru su ce ku gyara wallahi ba wanda zai barna. Tama yau malamai sun koma in malami ya faɗi gaskiya su ne za su je su samu masu mulki
so ce kai bai da gaskiya, bai kyauta ba, ya raina ku ne, ya kamata a kashe shi, ya kamata a kama shi. To wannan gaba ɗaya shi ya cutar da addinin musulunci. To da haka ya ku al'umma, ku bude idanunku, ku fahimci su wane ne malaman Allah da annabi, ku bi su. Amma malamai masu yaɗa shaidanci, masu yaɗan musulunci a cikin rigar musulunci, ku guje su. In aka je lahira, wallahi ba abinda za su iya taimaka muku da shi, kuma gashi sun hallaka ku tun a nan. To shine Allah yake ba mu labari, ya riƙe alƙawari daga malaman bani Isra'ila, la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna, za ku gaya ma mutane gaskiya, ba za ku koye ba. In Muhammadu ya zo, za ku sanar da mutane gaskiya cewa wannan Muhammadun annabin Allah ne, manzon Allah ne, shine annabiyul ummi da muke jira. Wala taktumuna, ba za ku koye ba. To wannan alkawari da aka ɗauka da malaman bani Isra'ila shine fa har yanzu akan malaman addinin annabi har tashin kiyama. La tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna, za ku bayyana mu mutane gaskiya, ba za ku ɓoye gaskiya ba. Amma abin bakin ciki, Allah ya ce su malaman bani Isra'ila fanabadhuhu wara'a zuhurihim, sai suka jefar da gaskiyar a bayan bayyakinsu, suka yi kaman ba gaskiya ba ne, sai suka yi kaman ba gaskiya ya zo musu ba. Washtarau bihi samanan qalila, sai suka fanshi gaskiyar nan, sai suka fanshi ɗan abu kankani na duniya da wannan gaskiyar. Mana 'yan kwabbai da suke samu, sai suka fara yaƙi da gaskiya don kar su rasa kwabban. 'Yan mabiya da suka tara almajirai da muridai, sai suka fara faɗa da gaskiya don kada su rasa almajiran da muridan. Wannan girma da ake ba su akaramakallahu, suna gani in suka bi gaskiya za a ɗauka su ba akaramakallahu ba ne. To a lokacin ne kuma Allah zai gaya ma al'umma, kai ne akaramakallahu. Allah zai girmama ka, malamai za su girmama ka, jama'a za su girmama ka. To amma me fa na badu wara zuhurihim, sai suka jefar da gaskiyan a bayan bayayyakin su, suka fanshi dan abu kankani daga abin nan, suka fanshi dan abu kankani da wannan gaskiyan. Ma'ana suka yaki gaskiya don dan abu kankani da suke samu. To Allah yana ba mu labari, لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. الله يتشي moriki alkawari daga malaman bani Isra'ila. Ku duba yadda Allah ki ta matsawa akan malamai, saboda me shi Allah ya san malaman nan su ne matsala. In suka bi gaskiya kowa ma ya shiryu, amma wannan ya yi gaskiya, wannan ya ƙi gaskiya, wannan na yaƙi da wannan don ya faɗi gaskiya. To duk shi ya kawo halakan al'umma na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a yau. To shine Allah yake cewa mun karɓi alƙawari daga malaman bani Isra'ila, wa arsalna ilaihim rusula, kuma muka aika musu da manzanni. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, duk lokacin da wani manzan Allah ya zo musu da abin da ba shi zukatansu ke so ba, fariqan kazzabu, wasu annabawan sun ƙaryata su, wa fariqan yaqtulu, wasu kuma sun kakkashe su ma. Ba shi ke faruwa yau ba da malaman addinin musulunci, fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Kamar yadda Allah ke faɗi a wani wuri, kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ya ce duk lokacin da wani manzo ya zo muku da abinda zuciyanku baya so, fariqan kazzabtum istakbartum, sai ku yi girman kai. Ba girman kai muka yi magana ba ɗazun, malami na ganin kada girman shi ya faɗi bare ya ƙi gaskiya. Dobi abin da ya faru a Kano, sun tona ma kansu asiri gaba ɗaya. Malamai har jahilai sun gane ba malamai ba ne, saboda ƙin gaskiya. Ana gudun kada girma ya faɗi sai girman ya faɗi.
kuma sun kasa ɗauko girman har yau. Girman ya faɗi an kasa ɗauko shi, amma da gaskiya suka bi. Kai Malam Abdul Jabbar zo mu zauna. Wannan abin da kake faɗi duk mun sai shi, littafan nan da kake faɗi ba baki ba ne duk mun sai shi. Amma mu fahimtar mu shine kar a faɗa. Ko kuma fahimtar mu shine yadda ka faɗe shi nan da haka kaza ka faɗa. Kaga sun dai yadda gaskiya ne. Shi kuma kaga sai ce musu to ai na ku fahimtan kenan. Ni kuma na fahimtan shine in faɗa don al'ummar musulmi na da haƙƙin su san komai a addinin su. Kaga ba rigima to tun da haka ne je ka mu daga na mu fahimta ce ni ma da nawa ba shi kenan ba, amma sai suka ce wai ƙarya ne har ma suka yi masa sharri wai ya zagi annabi. Ya za yi kuna cin mutuncin annabi ya fito yana kare annabi kuma ce ya zagi annabi, kuma har da wayan su ma wanda ya kamata a ce to shi kenan dai su ma sai gashi su ma sun koma sun zama tura sun ce baby ko so shi kenan dai mun bar wannan so shi kenan to shi yasa Allah yake ba mu labari malamai ku gyara. Wallahi ku duba tun shekara nawa ake tara mutane ana karanta musu Qur'ani mai ya canza sai ƙara batar da al'umma ake. Wannan ya ja Qur'ani ya fasara ya ce ibnu Kutaiba ibnu wane ne tabari ya ce tambari ma ya ce gashi nan ko ya ce me annabi ya ce me ahlul baiti suka ce. Annabi ya ce kaza ga kuma bayanin ahlul baiti. Mutane suna tsaya su faɗi wannan. Kaga malami ya yi wata guda na azumi yana tafsiri har ya gama bai samu lokacin da ya bayanin ahlul baiti ba. Alhali baka jan aya ka wuce 5 a Qur'ani da ya magana ahlul baiti ba. Baka isa ba ka ja aya su kai 5 ba ci karo da wanda ya magana ahlul baiti ba. Tama matsalar da muka samu ayoyin da suka yi magana ahlul baiti ma sai a kwace a hannunsu a raba ma wasu. Sai a ce Abubakar ake nufi ko Umaru ake nufi ko wani Usmanu ko wani wai ahlul baiti na laifin mai suka yi muku da ba ku a son girman su. Ka san malamai na inda suna nan lokacin annabi sai sun ɓaci annabtan ma su a hannun shi sun ce ba shi bane. Allah zai faɗi ahlul baiti ƙarara har ma ya faɗi sunansu, amma sai ka ga malamai na neman gyarawa. A'a ba Allah na nufin suna da tsarki ba ne, Allah yana nufin wani sha ana nufin matan annabi ne. Allah ya ba ku lafiya. To sai Allah ya ce idan abin nan manzanni sun zo da gaskiya inda ya saba ma zukatan mutane ba su yadda. Fariqan kadzabtum ko kadzabu wa fariqan yaqtulun, su kashe wasu su karyata wasu. To shi yasa Allah ubangiji ma a wani wuri zaka je yana magana dalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq dalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Suna ƙaryata annabawan Allah, suna kashe annabawan Allah. Allah ce wannan sakamakon saba ma Allah da suka yi ne, kuma suka kasance suna ta'addanci. Da haka duk malamin da kaga an faɗi gaskiya ya ƙi yadda da gaskiyan nan, to dama akwai rigima tsakanin shi da Allah. In zuciyarsa na da kyau, in har yana da yaddan Allah, wallahi bayan da za yi faɗa da gaskiya bai iyawa. Yana jin gaskiya zai ji dole ya bi kawai, saboda shi yaddan Allah yake nema. Amma kaga ga gaskiya malami ya kauce ya yi rigima da gaskiyan nan, ko ya yi faɗa da wanda ya faɗi gaskiya don ya faɗi gaskiya, to dama akwai rigima tsakanin shi da Allah. Dalika bima asau, Allah ya ce suna haka ne don sabon Allah da suke. Wa kanu ya'taduna da ta'addancin da suka kasance suna yi. Inda mutanen kirki ne tsakaninsu da Allah ba su iya kin gaskiya, ko sun so bai zai yi ba, Allah bai yarda.
saboda tsakaninsu da Allah yana da kyau, amma tsakaninsu da Allah ba kyau. To in sun ji gaskiya, Allah ya riga ya kulle zukatansu, ba su da ƙarfin zuciyar da za su iya sallama ma gaskiya, sai su yi faɗa da gaskiya ko da sun san gaskiyar ne, saboda tsakaninsu da Allah bai da kyau. To don haka malamai a yi ƙoƙari a gyara tsakani da Allah, saboda abin nan a yi ƙoƙari a gyara tsakani da Allah, saboda duk lokacin da aka ji shiriya sai a karɓe ta ko daga wane ne. Abdullahi ɗan uwan Shehu Usmanu ɗan Fodiyo yana cewa la yuta'u alimun fi batilin wal haqqu maqbulun wa in min jahilin. Yace ba abin malami akan kari akan kuskure, in malami ya kan abin da ba daidai ba abin shi. Wal haqqu maqbulun wa in min jahil, kuma gaskiya ana karbanta ko daga jahili ne. To da haka wannan kaza bai kai malami ba, wannan wane ne, in dai gaskiya ya faɗi ku karɓa don jama'a su zauna lafiya, ku taimaki al'umma. To shi yasa har yanzu Allah Ubangiji yake gaya mana, ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك فقد ضل سواء السبيل فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلمة عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به فلا تزال تطلع على خائنة منهم فاعف عنهم wasfah inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah ya ce mun karbi alkawari daga malaman bani Isra'ila. Ku duba malamai, ji ayoyin da muke ta kawowa da malamai Allah ke ta faɗa, saboda in sun gyaru cikin nan matsala ya kau, ba sauran matsala, kowa zai shiryu. Wallahi yau a ce malaman duniya Allah ya yi wani ikon shi duka su zama masu son gaskiya, wallahi ba sa mutum ɗaya da zai kauce hanya, kowa zai shiryu. Shi yasa kuka ga Allah ya matsa akan malamai, yana ta magana, ya karbi alkawari daga malamai, ya karbi alkawari daga malamai, ya karbi alkawari daga malamai na bani Isra'ila. Wa ba'athna minhum 12 naqiba. Allah ya ce sai muka tayar da naƙibobi, naƙib 12 a cikinsu. Kawo ta rigima kuma ba, Allah ya ce ya tayar da naƙib guda 12 a cikinsu. Kuma sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khulafa'u ummati ka adadi nukaba bani Isra'ila. Yace halifofin da zai al'ummata adadin naƙiban bani Isra'ila ne su 12. Ta wata yami mu fitar da 12. Allah ya taba ƙarya? Manzala ya taba ƙarya ne? O bai taba ba ko? Yawa sadiqun masduqun, mai gaskiya ne abin gaskantawa. Tunda annabi bai ƙarya, kuma ya ce halifofin 12 zai al'ummansa adadin nuqaba bani Isra'ila. Ta ya riga mu ji. Abubakari 1, Umaru 2, Usmanu 3, Aliyu 4. Mai na ya kare. Ku ci gaba. To Imamu Hassan 5. Wai Muawiya to ai kuma ka gane, in sun yi magana sai su karyata kansu. Idan muka ce Muawiya, wai su sun sa Muawiya, sannan a cikin sahihu Muslim, babban littafin ya yi ba, a cikin sahihu Muslim an ce Banu Umayya sharru mulukin.
banu umayya mafi sharrin sarakuna ne su kaga ba su cikin halifofi a sarakunan ma matsiyata ne ka gani a sarakunan ma matsiyata ne su da balle a yi magana wani halifa to an samu Hassan biyar ko to sai wa Muawiya dai ba shi ai ba sa shi ba to Muawiya ma bai shiga ba balle Yazidu ai annan tabi ya gani kuma kaga maganar da muke kamar wasan nan duk malaman duniya sun kasa kawo 12 nan kuma sun kasa cewa annabi yayi ƙarya ka gani sun kasa cewa ƙarya annabi yayi kuma sun kasa kawo 12 Muawiya dai daga kan Hassan din da kuka kawo alayhi salam daga kan shi ne an ƙure don su da kansu a Muslim sun ce mai su banu umayya sarakuna ne mafi sharri ma to kaga ba su cikin lissafi banu umayya to ai kuma ba wani ma wanda za a ambata tunda Yazid ma banu umayya ne cikin karnukan banu umayya ma to waye yanzu sai wani wanda ba musulmi ba ya zo ya tambayi babban malami na musulunci ya ce annabinku ya ce halifofin shi 12 ne kuma ga sha sahih bukhari annabi sallallahu alaihi ya ce abin nan al-khulafa'u min ba'di 12 a sahih bukhari annabinku ya ce halifofi da zai a bayana 12 ne a sahih muslim annabi sallallahu alaihi ya ce 12 ne ba musu kafiri ne fa yazo yake neman bayani ya ce to a karama kallahu bayanin 12 sai ka ce abubakar na 1 umaru na 2 usmanu na 3 aliyu na 4 to kun sa hasan ko hasan na 5 sai mallan yayi burki ko rabi bai yi ba da kafiri na jira a fahimtar da shi ta gani to wai wannan bayanin fa ake yi malamai suka taso wai saboda suna da harshe kuna tsammanin wannan harshen naku zai amfane ku a gaban Allah ranar kiyama saboda Allah ya ba ku harshe ku taimaki addinin shi da shi sai ku yi amfani da harshen gurin yakan addinin Allah wani malami na gani an turo daga Sokoto ne shi ko dan waye ho yana ta wani tafasa yana tafarfasa wai Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah ai ma kamata yayi a samu malami ne daga Sokoto ya je zauna da Abdul Jabbar ba kamar malaman Kano ba malaman Kano sun yi masa magana ne irin na ilimi ko me da sauransu shi aje wai ya zai wanda ya zagi annabi a kasa kare shi malami irin wannan bai da adalci bai da amana bai iya cewa ku kawo mini inda Abdul Jabbar ya zagi annabi in ji da kunni na bai iya ba to don Allah mai zai hana Allah ya faɗa da malamai shi yasa Allah yake ta faɗa wa ba asna minhum 12 naqiba to ba a samun halifofi 12 nan a al'umma annabi sai an koma gidan annabi ta bari dai mu je 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli sai Allah ya ce ma malaman na bani Isra'ila ina tare da ku amma fa da sharadi za ku tsaye da sallah ku yi sallah yadda ake sallah to yanzu mafi yawan malaman nan ba su sallah yadda Allah ya yi sallah ko tunda yadda annabi ya zo da sallah ma ba su sani ba kuma ga sha sahih Buhari muka karanta ko inda Anas ya ce addini ma an canza gaba daya ko addinin da annabi ya zo musu da shi Buhari an canza aka ci har da sallah ya ce to sallah ma fa ba kun canza abin da kuka canza a ciki ba
to kaga malaman nan da yawa ba su iya sallah ba, don sallan da annabi ya zo da shi ba shi suke yi ba. Tun da gashi a Buhari an ce sallan da annabi ya kawo an canza shi, kuma sahabbai suka faɗa haka, kuma malaman nan sun ce sahabban nan masu gaskiya ne. To me yasa ba za ku yarda da wannan gaskiya ba da Anas ya kawo? Yi tun da sahabbai masu gaskiya ne, to ga sahabi ya ce su sun canza addinin da annabi ya zo da shi har da sallah. Za ku ƙaryata shi annan? Kuma za ku ce Anas makaryaci ne sannan ku ce sahabbai masu gaskiya ne? So in sahabbai masu gaskiya ne, to Anas ya ce an canza addini har da sallah. To tun da masu gaskiya ne, kaga ba sallar annabi malaman na mafi yawa suke yi ba. To Allah ce ina tare da ku, amma in kun tsaye da sallah ku yi sallah yanda ake, yanda ya kamata. La in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata, kuma ya zama to kun tsaye kuna ba da zakka yanda ya kamata. Wa amantum bi rusuli, kuma kun imani da manzannina. Wa azzartumuhum, to nan rigima take. Wa azzartumuhum, kuma kuka tsaya kuka taimake su. Kuka tsaya kuka taimake su. Yanzu bari in tambaya ga malamai, tunda muna musu nasiha ne ko su gyaru don jama'a su gyaru. An ce dole sai kun taimaki annabi, sai kun taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan musuluncin nan zai daidaita, sannan Allah zai karbi addinin da kuke yi, sai kun taimake shi. Sai gashi ya zo a cikin Buhari, an ce an ga annabi a cikin jama'a ya cire gaban shi yana fitsari a tsaye, sai kuka ce gaskiya ne tun da Buhari ne ya faɗa. Kun taimaki annabi? Kun taimaki annabi a nan, ko kun ci mutuncin annabi? A cikin Buhari an ce annabi bai da adalci, ba mai adalci ba ne a cikin Buhari. Har ma an tura Esana na Fatima ba, ta ce abin nan matan annabi sun aike ta wurin babanta, ya sa'alna kul adila, suna roƙon annabi ya yi adalci, ya zama mai adalci. Sai kuka ce tun da Buhari ne maganan nan gaskiya ne, kun taimaki annabi, annabin ku bai da adalci, annabin ku bai da adalci, kun taimake shi kenan. A cikin Buhari aka ce an ga annabi tsirara ba kaya a jikin shi, a sahihul Buhari. Kuma wani malami ya ce ba haka ba, mana in kawo Buhari duka zan kawo ma, ko ba ku ce ba haka ba ne? Ko kun ce haka ne, zan fito da shi wata rana mu kawo mu karanta muku, kila ba ku sani ba ne. Annabi tsirara aihuwan mahaifiyarsa aka ce ga sha tsaye tsirara, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa ali. Kuma malamai sun ce tun da Buhari ne haka yake. Kun taimaki annabi kenan? A Buhari ne aka ce maman annabi yar wuta ce. Kun taimaki annabi ko kun ci masa mutunci? A Muslim an ce baban annabi dan wuta ne, malamai suna ta hura lasuka ko suna gaskanta hadisan. Kun taimaki annabi kenan? Daka wa'azzartumuhu, dole ku taimaki annabi. Duk hadisin da ya taba mutuncin annabi ku tsaya ku karyata hadisin, shine taimakon annabi. Amma idan kuka gaskanta hadisi wanda ya taba darajar annabi, na ɗaya kun ci mutuncin annabi, na biyu kun karyata Qur'ani, na uku kun ci mutuncin Allah. Don Allah ya ce ma annabi wa innaka la'ala khuluqin azim. Ɗabi'a matsayin annabi a ɗabi'a na ƙarshe ne, annabi ya ƙure matsayi a ɗabi'a. Sai aka ɗebo ɗabi'u marasa kyau aka yaɓa ma annabi, kuma malamai sun ce kar a ce ba haka ba ne, duk wanda ya ce ba haka ba ne jinin shi ya halatta. Amma wanda ya ci mutuncin annabin nan kuma shi jinin shi ya haramta. Daka wa'azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana, wa aqradtumullaha qardan hasana, sannan kuka ba Allah kyakkyawan rance, mana kuka kashe dukiyanku a hanyar Allah. Ai kaga malamai yau ba su yarda su kashe ma Allah dukiyansu, sai dai a kawo musu. Ko malamin miliyoniya ne bai yarda kai ya ta yawo da kason rawani don a ci tausayin shi, kullum sai da shi a bashi. To Allah ya ce ku fito da kuɗin ku malamai,
aqradtumullaha qardan hasana, in kuka yi haka sharadin kenan, that is the condition. In har kun abinda na jeran na inji Allah, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare laifuffukanku, wala udkhilannakum jannatin, kuma zan shigar da ku aljannatai, mana aljanna zan shigar da ku aljanna tajri min tahtiyal anhar, wanda ƙoramu ke gudana karkashin ta. Faman kafara ba'da zalika faqad dalla sawa as-sabil, duk wanda ya buturce ma Allah bayan wannan gargadi da nayi, bayan wannan conditions da na jera, sai mutum ya buturce ma Allah ya bi wata hanya, komin iliminsa faqad dalla sawa as-sabil, ya bace daga kan hanya, ya shiga daji. To da haka dole ne mu koma dole ne mu koma mu rike Allah, mu rike manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu gaya mu mutane gaskiya tsakani da Allah. Yana yiwa wani malami ko ya ce to ai abinda ake nufi ana nufin malaman bani Isra'ila. Ka san malamai suna da wayo, in abu ya zo mai kyau sai a ce mu ne, in ya zama za a faɗi laifinsu sai su ce ana nufin malaman bani Isra'ila ne. Wani ma ce wannan da kafiran Makka ake magana, har da kafiran ko'ina da kowa ake magana. To malamai sai to ai Allah yana shawa la kadi akasna min saka bani Isra'ila, to ai ba mu bane, to bari ku ji naku. Allah yana gaya mana da farko yace ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, har zuwa ƙarshe. Da zai bi da magana sai ce wazkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bih idh qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha innallaha wallahu alimun bi dhati sudur. Ta Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ya ku malamai na yanzu. To magana ya zo ko ya kukara duk kaga Allah yana da hikima, shine ne hikima. Inda ya yi shuru wani zai ce ba mu wani malaman bani Isra'ila ake ta magana, to sai Allah ya ce to kuma malaman musuluncin waskuru ni'matallahi alaikum, tunda ya yi wallazina amanu ya ce iza qumtum ila salati, sannan sai ce waskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'iman da Allah ya muku ya ku malamai, ya ba ku ilimi, ya ba ku musulunci, ya mai da ku abin koyi a cikin al'umma. To ku tuna wannan baiwa da Allah ya muku mana. Wa mithaqahu alladhi wathaqakum bi, kuma da alƙawarin nan da Allah ya karba a hannunku, za ku gaya mutane gaskiya. Ku tuna shi, waskuru ni'matallahi alaikum, kuma waskuru mithaqahu alladhi wathaqakum bi, ku tuna bai wanda Allah ya muku, kuma ku tuna alƙawarin da ke tsakaninku da Allah na cewa za ku gaya ma mutane gaskiya, ba za ku ɓoye musu gaskiya ba, ba za ku cuce su ba, ba za ku batar da su ba, ba za ku ci amanansu saboda abin da suke taimakon ku da shi ba. Kaga wani dan tuwon nan da yake bashi, shikenan sai ga ma an je lahira ko oho, gara ya tsare gare shi a nan. To sai Allah ya ce ku tuna wannan ni'ima. Wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na, yayin da kuka gaya ma Allah mun ji umurninka kuma mun bi. To tunda kun riga kun yi wannan alƙawari da Allah, Allah ya karɓi wannan alƙawari daga gare ku, to ku tuna wannan alƙawarin, ku ji tsoron Allah. Ko to sai ga malamai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ga shi malamai sun manta da wannan alƙawari da Allah ya karɓa daga gare su, sai zamanto duk abin da bai dace da son ransu ba, ba za su bi ba. Ba abin da ya fa ko da yake tun daga sama ne fa, daga can sama ne, ba abin da ya faru da sabon ba kenan.
abin da ya faru da su kenan. Sun manta alkawarin da suka karba daga Allah, sun manta alkawari da suka yi manzo Allah cewa za su bi shi, za su kare shi, za su yi yadda yake so. Amma tun da abin ya saba ma son ran so, ya ce ga jagoran kwa bayana Ali ne, ya saba ma yadda suke so, me ya faru? Me ya faru? Suka canza komai, suka ci Ali bai da kudi, Ali talaka ne, Ali yaro ne. Mun yadda annabi ya ce kai ne amma kai yaro ne. Malam ko kai haka balle sahabi. To amma idan son zuciya ya shigo fa, babba sai koma karami. Son zuciya yana mai da babba ya zama karami. To abin da ya sami sahabban kenan, kuma dole ne a faɗa don abin da ya faru kenan. To na san abin da ya faru kuma san je mutu da shi a zuciya na? Me amfanin shi? Ba amfanin in sani. Amma idan na sani sai in gargadi wasu ce sahabi wani da wani ga abin da suka yi, kar ku yi haka ku. Sun bi son zuciya, ku kar ku yi son zuciya, ku ji tsoron Allah. Ba misalin da Allah ke ba mu ba kenan daga bani Isra'ila. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah قال هل عصيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم قال إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. labari ya dawo sabo ko Allah ya ce bani Isra'ila ya annabi na baka ga mutanen nan ba, jama'an nan daga jama'an bani Isra'ila waɗanda suka gaya ma annabin su an ci annabi Shamulu ne ko annabi Shamulu suka ce ma annabin su ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka tayar mana da wani shugaba jagora domin ya jagorance mu je mu yi yaƙi a hanyar Allah. Malam ka bi gaskiya ka huta. Malam masu cewa ba Ali bane khalifa Abubakar ne, Qur'ani yayi fata-fata da su, fata-fata yayi da su, kuma ya mai da su jahilai, tantiran jahilai. Aka duba bani Isra'ila ne fa, qalu li nabiyyin lahum, suka ce ma annabinsu ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka sa mana jagora domin ya jagorance mu je mu yi yaƙi a hanyar Allah. Me yasa ba su taru sun jefa ƙuri'a sun zaɓi jagoran ba? Suke neman annabinsu ne zai zaɓa musu, tunda sun san annabin nasu ba zai zaɓa musu ba sai gaya ma Allah, Allah ne zai zaɓa. Jagora da zai jagoranci su je su yi yaƙi su dawo, ba su yadda sun jefa ƙuri'a sun zaɓe shi ba, sai da suka nemi a gaya ma Allah ya ba mu jagora, balle jagoran al'umman annabi shi ne za a taru a jefa mu ƙuri'a. Ko kuma bani Isra'ila sun fi mu sanin Allah ne, da har suka san jagoran nan tunda na addini ne Allah ake gaya ma ya zaɓa. Sai al'umman annabi ne nasu Allah da zai zaɓa musu ba, sai dai su yi ƙuri'a su zaɓan makansu tunda sun fi Allah hankali. Ya ce kada fa a zo a zaɓa muku jagora kaza suka sha za mu je shi kenan aka gama wannan. Sai annabinsu ya ce
inna allaha qad ba'atha lakum taluta malika, to Allah ya zaba muku, kun gani inna allaha qad ba'atha lakum taluta malika, Allah ya kada talutu shine jagoran ku. A'a, ba wai Allah ya ce ku je ku taru ku zabi jagora ba, ko da cewa ma aka yi Allah ya ce ku taru ku jefa ƙuri'a ku zabi jagoran ku, sun fi al'umma annabi kenan. Saboda namu ba ma Allah bane ya ce su taru su yi zaben ko tun daga sai na bakar ya zo yana kuka ce ko zo ban so ma shugabancin da kuka zaɓe ni ban so, ga Fatima ta yi fushi da ni, kagan da Allah ne ya ce a ji a zaɓe shi, ai ba zai haka ba ko to ba ma Allah bane ya ce su je su yi zaɓe, a'a Allah ne da kanshi ya zaɓan ma bani Isra'ila jagora da zai ja su zuwa yaƙi, ba ma jagoran da zai halifance su bayan annabinsu ba. Amma duk da haka sai da Allah ya zaɓa balle halifa. Shi kenan inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika, kuma malamai su fasara nan mushi in ba haka bane to bani Isra'ila sun fi mu kenan, su Allah ke zaɓa musu, mu kuma Allah ba ruwan shi da mu, ya sake mu, an yana ta rigima a banu sakifa, ka gani Allah ya sawwaka. To ba aka lakum taluta malika, sai bani Allah ya ce abin nan annabin su ya ce Allah ya zaɓa muku talutu ya zama jagoran ku. Qalu anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu haqqu bil mulki minhu wa lam yuta sa'atan min al mal. Saka sha ya za inna lillahi, annabin fa ya ce Allah ya zaɓa muku talutu, kaga duk rigiman da za su yanzu da Allah kenan ko duk da aka sai da suka yi rigiman, suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ya za ya ce talutu ne kuma zai zama shugabanmu, wa nan a haku bil mulki minhu, kuma mu muka fi dacewa mu zama shugabannin shi, wa lam yuta sa'ata min al mali, kuma bai da kuɗi. Malam kudin nan ya dade yana tsiya bai da kuɗi. To sayyidina Ali alaihi salam ba malamin da ya isa ya ce kenan annabi ya tafi ya bar jama'a bai zaɓa musu jagora ba, tun daga bani Isra'ila ba ma halifa ba, jagoran yaƙi kaɗai Allah ke zaɓa musu, sannan a ce mu halifa ma Allah bai zaɓa mana ba, ya ban mu da kanmu, ashe Allah bai damu da mu ba. To kenan annabi ya sa halifan shi, ya bayyana musu wanda Allah ya zaɓa matsayin halifan shi ko to kuma sahabbai, kaga malaman nan shi yasa wani lokaci idan na dan abin nan sai ce jahilai ne, su yi haƙuri malamai ne ko to amma wani lokaci sai ce jahilai ne, saboda me su sahabbai fa ba su taba cewa ba Ali ba ne annabi ya sa, su sun yadda. Sai na Umar so nawa yana cewa Ali mun san kai ne, amma Qurayshawa ne suka ce ya za yi, gidanku ne annabta kuma gidanku ne halifa, shi yasa suka yarda suka zaɓan makansu jagora, aka sa Abubakar. Sahabbai na faɗi, Umar na faɗi, me matsalar malaman nan to? Sun fi sahabban nan sanin abin. To sannan sahabbai sai suka ce ma Ali, suka ce Ali, mun san wannan abu naka ne, mun san kai annabi ya ce ka jagorance mu, amma kai yaro ne ko wa haula'i mashifatu qaumika, kuma wayannan su ne dattawan mutanenka Abubakar da Umar, da ka bar musu, wa in ta'ish wa yakalbika buka, in ka rayu ka samu tsawon rai, to ai haƙinka ne, matsayinka ne, kai ke da shi, lifadlika walidinika wali kaza wali abin nan sabiqatika, duka dai matsayinka ne, saboda kafi kowa addini, ka riga kowa addini, kafi kowa ilimi, kai surkin annabi ne, kai kaza. Sahabbai da kansu ke faɗan haka, kai ka dace, kai annabi ya ce, kuma ga dalilai
kafi mu kaza, kafi mu ilimi, kafi mu kusa da annabi, kafi mu kaza, kafi mu jarunta waye duka. Amma mai hujjan malamai da suke cewa Abubakar ne ba Ali bane. Sahabbai kuma sun ce Ali ne, amma sun ba Abubakar saboda Ali ya yaro. In ya saboda ya yi ma annabi gyara, ko sun ma annabi gyara a gurin. Annabi ya ce Ali ne, sai suka ga annabi bai iya ba. Yaya zai sa yaro, sai suka canza, ko to sun dai nasu. Amma dole mu yadda Ali ne, sahabbai ma sun san Ali ne, amma canjin da suka yi sun yi ma annabi gyara ne, kuma sun gaya ma Ali mun san kai ne amma ka zama yaro. Shi kuma bani Isra'ila fa da aka sa Talutu suka ce wallam yuta sa'atan min almal, bai da kuɗi. Bari ka ji inda Allah ya haɗa karatun Talutu da na Sayyidina Ali. Sai da suka gaya ma Allah haka, sai Allah ya ce annabin su ya gaya musu, inna Allah astafahu alaikum, ai Allah ne ya zaɓi Talutu a kanku, Allah ne fifita Talutu a kanku. Inna Allah astafahu alaikum, Allah ne ya zaɓi Talutu, ya fifita ku shi a kanku, ya zama jagoranku. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, kuma sai Allah kamar ya gaya musu nashi hujja, nashi dalilin da ya sa ya ba Talutu ba wani ba, su suna ganin sun fi shi cancanta. Shi kuma Allah ya ce a to shi kuma ga abin da ya duba. Wa zadahu bastatan fil ilmi, Allah ya ba shi yalwai ilimi. Akwai malami a duniya da zai ce ba Ali bane yafi kowane sahabi ilimi? Akwai wannan malamin ya daga hannu mu mishi dariya? Akwai babu. Domin in aka ce akwai sahabin da ya fi annabi ilimi, to annabi za yi magyara, don annabi ya ce shi ne birnin ilimi, Ali ne kofar shiga birnin. Sai kuma a ce Abubakar ya fi Ali ilimi, kuma ba shi ne kofar ilimin annabi ba. Wani irin karatu ke? Kaga za a ce annabi ya yi kuskure, maimakon ya ɗauki Abubakar kofar ilimin shi sai ɗauki Ali. Kaga kuma annabi ai bai kuskure. In kuma da kuskure ya yi da ya gyara, da ya ce kai Ali ya haƙuri da Abubakar shi ne. Ya gyara, ashe bai yi kuskure ba. To Ali ne kofar ilimin annabi, daga annabi ba mai ilimin Ali, kuma Allah ya ce abinda ya duba ya ba Talutu wannan matsayi. Wa zadahu bastatan fil ilmi, saboda ya bashi yalwan ilimi, ya fi ku ilimi shi yasa na bashi. To Ali ya fi kowa ilimi, bayan annabi ba wanda ya kai Ali ilimi, shi yasa Allah ya gaya ma annabi ya daga hannun Ali ya gaya masa ba shine khalifansa. Wal jism, kuma Allah ya ba Talutu wadatan jarunta. A jism ana nufin jiki, amma abin nan logically bai yiwa a ce da girman jiki za a duba ba mutum jagoranci. Bai yiwa. Masu jiki nawa suka gudu a yaki suka bar marasa jiki? Gani ba jiki ake duba ba. Ma'anan jisim anan ana nufin jarunta. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Allah ya sannan sahabbai sun ce a cikin mu ba wanda bai san darajar ransa ba in gurin kare annabi ne irin Ali. Sun ce Ali yana fasa tsakanin kafirai dubu babu sulke a kan shi, kuma kafirai sama da 3,000 ne a Uhudu. Sahabbai suka gudu suka bar shi kadai. Malamai su ce ba haka bane, sun sani. Suka gudu. Sayyidina Abubakar ma inda zaka ji tausayin shi kullum kuka yake shi, ana awwalu man fa'a yawm Uhud, ranar Uhudu ni na fara dawowa. Ba kai tafiya ba ka dawo? Da aka gudu shi ya fara dawowa. Ka gani bayan yaki ya lafa shi ya fara dawowa. Su Malam Usman, Sayyidina Usman ne ko? Shi ya riga ya kai Madina ma, ya kai bayan garin Madina. To ya za a yi ku cire mutumin nan
ku ɗauki jagoranci ku ba wani, sannan ku ɗauka al'umma musulunci nan ta dawwama lafiya. To daka malamai, bari dai lokaci ya yi yawa, ya yi nisa da yawa, bari dakata a nan. To daka malamai mu ji tsoron Allah, mu riƙi gaskiya duk inda muka ji ta, mu karɓi gaskiya duk inda muka ji ta. Ba wai yawan karanta mutane tafsirin azumi ba, mu gyara zukatanmu ya zamanto ko maƙiyinmu ne ya faɗi gaskiya mu ce wannan maƙiyina ne amma gaskiya ya faɗi. Mu daina yaƙan gaskiya don kwaɗayin girma ko abin hannun mutane. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya sa a gyara mu, kuma Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri. Mutane kuma na Ghana da suka kawo mu yi musu tafsirin azumi, Allah Ubangiji ya taimake ku, Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya taimaki wannan ƙasa na Ghana, Allah ya ɗaukaka wannan ƙasa, Allah ya taimaki jagororinku, masu siyasanku da masu mulki na sarauta da sauransu. Allah ya iya muku, Allah ya muku jagora, Allah ya taimake ku, ya albarkaci ƙasanku. Allah Ubangiji duk abin da zai shigo ya dame ku, Allah ya kore shi nesa. Abin da zai zo muku ya zama muku alheri, Allah ya kawo muku shi. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ikon Allah. Kaga wasu sun ce a hana mu wa'azi, ba su son wa'azin mu, kuma can wasu al'umma suka ce ku zo muna zo, to ga mu a Ghana. To da haka Allah Ubangiji ka sa aljanna ce masaukin mu gaba daya. Malamai, wannan ita ce nasihata da jan hankali na zuwa gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.